Bibiya 24 TV. Bibiya TV. Bibiya TV. Bibiya 24 TV. World, how many different issues in life, crowd, assisting, hospitation, and betraying man and woman. Give attention to show power, assurance in all of Bibiya. Duk wani ɗan garin nan nawa wanda ya san yana noma ya ebi amfanin gonansa ya raba shi gida uku ya dauki kashi ɗaya ya kawo hufa da kashi biyu. A cikin dabbobinka ka kwace guda biyu da kajinka kuma kajin a kawo sa a fige. Ke da kika wuce nan baki gan mu bane? Kin san ko ni wace ce? To ke wace ce? Ni matar mai gari ce. Debbo mai gari sai me? MGF Production present Bibiya. Ina shaidar da aka baka lokacin da ka aure ta babu ce amsarka. Ku shigo man da ita kangon su filala. Ina ta kai matsoraci ne. Aba Laraba za ki kira ni matsoraci. Dole zuciyata ta girgiza. Zan zo gida wani lokacin in ganki da wani kina hira. Kai ma ka san ba wanda ya isa ya raba ni ba. In dai an raba ni da kai zuciyata ba ta tare da ni. Ya aka yi a Tinubu na waje na ya aka yi na ranka a bace. Jama'a ta na garin nan na kan kafa doka wasu su suna so su haure mun doka. Bad habit by the leader to capture, to blending, attracting, follow his wife in the social media. When you're about it live, some they go with it live. Acceleration, arranging in all of Bibiya. Muna son hantar jarirai guda 99. Muna son kunnen tsofaffi 'yan shekara 80 guda 44. Muna son numfashin sauro. Ina gani da saboda ke mai gari ya koro ni har da dukan. Ka ba mana nasu to shine za ka yi fushi da ni ai ba laifi na ba. Dama kan wannan a jawon kike mai irin wannan abu. Dan ladakata ina ruwanka wai ana so dole ne na ce ka kyale ni.